Dan Kundalo. Na'am. Asa zumi zuwa kwana biyu? A to alhamdulillah. Daman likita ya auna ni ya ce sauran kwana biyu ulcer ta za ta tashi. Ku faɗa nan ku ke da azumi zai ku ce ulcer ta tashi. Wallahi tallahi. To ikon Allah. Sauran kwana biyu. Abokanai Ya kai ne. noma da kai. Ya kake ta washe hakora kamar wanda aka yi wa sagon bazawara. Ai dole ne farin ciki. Ina faɗa ma Alhaji ya buɗa. Ya buɗa? Alhaji ya buɗa ina gaya ma da safen nan. Alhaji ya buɗa. Ina baka labari, ka san TV na da tsada ko? Da TV na da wasu 'yan kuɗi na duk na haɗa kansu. Na je na siyar na raba ma al'umma ta kuɗin. Ni ban taɓa ganin mahaukaci ba ma totally irin ka. Ba ka da hankali, duka Ba ka da hankali. Duka ba yau. Kaman ya ban da hankali. Kuɗin daren same shi sai sun fi cinci uwar miliyan 30 za ka ce kun ban da hankali kai. Sai daɗi ma kake ji ubanka ya mutu. Kai ma na lura fa yunwa kake ji fa ya kamata fa in duba muku fa. Wallahi Alhaji ya buɗa. Kakku ji kun wannan. In dai kuɗi ne daga yau na fara ba ku wanke. Ce mun warke. Wallahi kun warke. Ba ni ba shan gari. Alhaji gidajen shi da sun fi 18 a garin Shi za ka fara ba Shi za ka fara ba mu. Gani fa daɗi na da ku kenan fa dan Allah ka fara ba ni. Sadan Allah. Zan je Dan Kundalo ban 1000 ciki. A'a kai ga naka kai. zai baka. Ai ni gwanda in tashi ban da ko sisi da kake ji da kake gani. Allah ko. Wallahi gwanda in tashi ban da ko sisi. Kai ina faɗa ma shi yasa nake ta farin ciki. Naga ana kiran waya ta ne bari in duba. Malam liman ne. Malam liman ne bari in dauka in ji me zai ce. Allah gafarta malam. An yi ni lafiya. An kai baban ne ko doguwar suma? Doguwar suma fa kace malam liman fa. Doguwar suma fa. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Me ba ne? Alhaji malam liman yana gaya min wani robish. Wai Alhaji doguwar suma yayi bai mutu ba. Kaga shirman naka ko? Ya mutu ma kenan haka za ka araba gado. Ya mutu ma kenan haka za Sai ka kun san me dai an dawo min da kuɗi. Ya za mu san me mu da ba a ku ba. Sabida me bara ku dawo min da kuɗi. Idan ne ba kwace. Kai zan ce mutuncin. Ba za a dawo ma da kuɗin ba kai din banza. Iska kawai. Allah mu ce Allah.